Antunya na wala na shirin falam ka tamaga. Won kurshal ka dare shavlana abal mi yoyi. Won kur waglan se ka tusan waglan se abal mi yoyi. Won kur weme ka tusan wema shirin falam ka tamaga kursa fabiya abal mi yoyi. Ku kalela na mashin falam. Won te shabin sautin selana abal mi yoyi. Da kurkalanta fanin lana amma fanin da jawan duniya balanda amma ta sa yirin yana jawan duniya surle abin da mana san yam namu na biya ti farga sotong lana abal mai woyi ti farga ni ta ba so fur sanatu biya ganan fa biya ma sanatu biya shiritu da ban sanatu biya yalman lamprele Jirgin tiyannin mai kayin da ta na fur shitan su a balmayoyi. Shitan ni kayan din da su shalla. Bagalin na nuna bagalin na an duniya yana. Shitan ni kayan din da su shalla amma su sun ba na san jin kulle ban da yara. Masu kalbiya bin sun yalta ne duk kwantawa. Yin jaman dukkan kan mai kun dukkan dole. Lam mamma tapan yarsu apal miyoyi kursa pabia apal lam mamma bla kambang shala babia dam da ku kalm swal yo kum til la salam bia su kan ni satam ku kula do ku yoge lam mamma bla su apal miyoyi zanje bil kalm de dab se shalla apal no swafuru mama tim se bisa pabi ngarda na william da son da jasul na ngadu su na pada fashin na ngadu da kayan da nafsi shalla abin na man dane mashana fabiya na faka shi lambiya an kaula su ne yan firmar na sul kula su a farmi wai kursan fabiya na sul kula da kayan da nafsi shalla amma kuranya na mamman bla gungun fabiya amma kun wala tantara dana lamun yurba lam mamman bulsu shin falam katamaga zanjin bil kayan da nafsi sallaya amma kabiyatu son bana yakub falwa ala fa'diya amma tu son da kuma fasa tabiya dangam fa'diya dangam ko to me te tamatum je na wuna fa'ban da ta funa ala farka bindin fara dana nan bintal na yakub su abal mai wayi Yakubu ni kayan da nafsi salla amma kabiyatu son ba kursa paton biya kursa pa biya kursa paton biya kaman busu so wasula na wune mun garti salana kaman ko nan mun manda obu farwin sana ala farka kayol go da ku posa an duniya na wullara azali kursa pa bi bukal